farko dai kasan gaskiya ne, tunda cuta ce ta addabi duniya ga baki daya, kuma gashi ta zo Najeriya, kuma a wannan rana a yau gashi an same ta a jihar Kano. Saboda haka wannan cuta kamar yadda ka sani, wanda ya kamu da wannan cuta ɗan shekara 75, tsohon ma'aikacin gwamnati, kuma a yanzu haka ɗin nan su an riga an kai shi wato asibiti wanda aka yi tanadi don ajiye masu wanda suka kamu da wannan cuta. To dama dai an ɗau matakai, sai dai ka ce a ƙara tsaurara waɗannan matakai. Na farko wato iyakanmu da sauran jihohi dole ne mun aika yanzu a ƙara tsaro sosai da sosai, sannan kuma cinkoso a wannan garuruwa namu da gidaje, to za a ƙara an ba da umarni cewa a masallatai dole ne a bi ƙa'idar aka shimfiɗa wajen sallar juma'a. Sannan za mu tattauna da manya-manyan malamai domin mu ga irin mataki da za a iya ƙara ɗauka. Sannan kasuwannin mu za mu tattauna da 'yan kasuwa mu ga waɗanne kasuwanni ne za a bari su yi cinikayya saboda samun wato abinci na al'umma. Kuma daga waɗannan matakai da ake ɗauka matakai ne waɗanda yake ba za a ji daɗin su ba, to amma kuma ya zama dole. Ƙwarai da gaske muna roƙon mutanen Kano su ci gaba da zama a gida, in ba ya zama dole ba kamar yadda kuka sani. Sannan kuma wannan matakai za a ci gaba da tabbatar da su domin a kare rayuwar al'ummar jihar Kano.